ɗawainiyar al'ummar yankin Tamburawa kenan da kewaye a yankin karamar hukumar Kumbotso, yayin da suke gabatar da korafinsu ga kwamishinan ma'aikatar ƙasa da Safiyo na jihar Kano kan shirin gwamnatin da ta gabata na amfani da gonakinsu wajen gina rukunin gidaje da masana'antu a babban depo na iskar gas da ake kira AKK. A jawabin su yayin ganawa da kwamishinan, jagororin kungiyar da ke fafutukar neman adalci a kan gonakin nasu sun roƙi gwamnati da ta soke wancan shiri na baya wanda aka yi ƙarƙashin gwamnatin tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Da yake jawabi, shugaban kungiyar Malam Isa Yusuf Kumbotso ya ce gwamnatin ta baya ta ƙirƙiro aikin ne kawai don ta ƙwace musu gonaki, inda ya ce gonakin su ne dukiyar manoman yankin wanda suke alfahari da ita, kuma ƙwace su daga hannunsu babban tashin hankali ne ga rayuwarsu. Korafi na farko ya fara ne daga main depot din inda suka fara gudanar da wannan aiki nasu. Gwamnatin tarayya ta kafa kwamiti, sai aka zo aka haɗu da baluwas na state gamma da na federal gamma, suka zo suka yi balu din each and every individual farm, mutane ɗaiɗaiku. Bayan an kiyasin gonakin nan nasu, a takaicewa an samu mutane kusan 40 da wani abu waɗanda aka ƙi suka gonarsu wanda za a yi dafa ɗin a wannan guri. Saboda haka ɗaya misali da zan iya kawowa, sauran duk suna nan a rekod. Mutum ɗaya balo ɗin da sun estimate ɗin gonarsa a naira miliyan 80. A yanda ake gaya mana, gwamnatin tarayya ta yi release ɗin kuɗi. Saboda ka ita kuma gwamnatin jihar Kano ta wannan lokaci ta karkashin Abdullahi Umar Ganduje sai suka ce sun yi review, suka kira masu ɗaiɗaikun gonakai suka ce an yi review wa'annan abubuwa. Saboda da aka yi review aka ce an dawo da kuɗin gonarsa naira miliyan 27 da wasu ɗaruruwa. Da yake ƙarin haske, shugaban kwamitin dattawa na ƙungiyar Malam Rabiu Idris Kumbotso ya ce sun aminta da aikin gina depo na iskar gas ƙarƙashin gwamnatin tarayya, amma ya roƙi gwamnatin jihar ta Kano ta soke wannan shiri na gina masana'antu da rukunin gidaje a kan gonakinsu. Kamar yadda mai magana na baya faɗa, ba ma ja da aikin AKK, amma aikin AKK tsaya iya gonaki 26 da 36 da federal government ta ɗauka ta ce ya ishe ta. Don haka ba ma son wani ƙari da inci ɗaya da gwamnatin ta baya da ta ce ta daɗa da sunan wa za ta yi ƙananan masana'antu. Masana'antu da ƙananan da manya, kowa san Kano sai cike take da su. A zo a raya su mana, a raya su sannan kafin a ce za a magana sababbi. Don haka al'ummar nan kaga kaɗan daga ciki a waje, wallahi marayu da 'ya'ya da mata da aka mutu aka ba mun suke dogaro akan wannan ba za su lissafu ba. Abin da muke so kawai wannan harka a soke ta, babu ita. Wannan kawai mu ne abin da muke. Da yake mayar da jawabi, kwamishinan na ƙasa da Safiyo na jihar Kano Alhaji Adamu Aliyu Kibiya ya jaddada ƙudurin gwamnatin injiniya Abba Kabir Yusuf na yin adalci ga kowane mutum ba tare da nuna bambanci ba. Ya ce kamar yadda kowa ya sani, wannan aiki ne na gwamnatin tarayya kuma ba zai tsaya ba, inda ya bayyana jin daɗinsa kan cewar mutanen ba su yi kuka akan aikin ba, sai dai maganar diya da suke nema kan aikin da aka kirkira daga baya. Kamar inda suka sani kuma kowa ya sani, shi wannan project ne da federal government ta kawo, aiki ne na ci gaba. So dole aikin za a yi shi ba zai tsaya ba, amma alhamdulillah duk cikin koke-koken su dama ba su ce ba za a yi ba, kuma na ji daɗi da suka fahimci abin cewa su ba sa korafi. Dukkanin korafe-korafen da suke kawa ba wanda yake korafin cewa ba za a yi abin ba ko za su hana yin abin. Sun yadda za a yi abin, amma dan Allah dan annabi a duba a yi musu adalci wajen biyan su diya. Duk abubuwan da suka gabatar na korafi za mu duba shi gaba ɗaya, kuma in Allah yarda za mu yi abin da babu wanda zai kuka. Amma muna so mu gaya musu cewa akwai waɗanda already suna kotu, sun shigar da kes ɗin kotu. So muna amfani da wannan dama muna gaya musu duk abin da ya shafi kotu wannan za mu bar hurumin kotu ne, za mu bar kotu ta hukunci. Amma wanda ya riga ya zo gurin mu kai tsaye da sauran hanyoyi, in Allah da za mu yi duba akan wannan na kotu, kuma za mu bar kotu ta yi duba akai, ta yi hukunci akai. Honorable Adamu Aliyu Kibiya ya kuma yaba wa mutanen bisa bin matakan da suka kamata wajen gabatar da korafe-korafensu, yana mai jaddada musu ƙudurin gwamnatin jihar Kano wajen tabbatar da adalci ga kowa. Abubakar Abdulkadir Ɗan Gambo, Amnas Hausa TV.